Assalamu alaikum. Hajiya, sanda zuwa. Ba Hajiya ba Makawuya. Tsaya ka jiya. Ni dai ban kashe zomo bara ta an ka bani. Wallahi tallahi lalura ka ta ishi. Ni abin sai an gane ni hita fa ni baka cikin gidan ga wayan zini da ni isko kana kwana. Kai akan bi. Baka hita bi da abinci. Kowane namijin arziki na can yana bidowa ya kawo gida. Kai kana nan kana kwana. Shagwai. In yi raraka ga abokan nan kan baka ci. Shagwai ke Hajiya da Allah wai. Ke me yasa ba ki bin addinin musulunci? Musulunci? Yanzu mijinki kike tsayawa kai ne kina yanzu dibin da kika mu. Ba ke sa aljanna ki. Hutun jaki da kayana ka tahoyi. Ke ni wa ba yiwa ki dinga la'akari da addinin musulunci mana. Addinin musulunci ya hana min in ka kaure ka kaga ba kitan da ka gani. Wallahi ba wai kana zan kaure ka yanzu dan ni ga gamfon ga ka son doke ka din mata. Ba ta kai haka nan. Haka kawai. Ba ta kai haka nan. Kai ni wa tsaya ka jiya. Wallahi ban kashe zomo bara ta ya an ka bani. Na rance da Allah ban dokan maka dawo nan wai ci ma kwance ka kwanta shikenan ni sai na tayi na daura rake inda abokai na makota in kawo ka ciko wallahi ba ta yi wa wallahi ta canza zani hoda min yanzu hita za kai wurin bida abinci wallahi ko in narke ka cikin ke da ni da ke hodo Allah ya aza mana nauyin mu ci da juna na sa ci she ka to ni ban saba ba a'a wallahi sai an ma bida za kana ka saki karfin ka girgiza ka samu kuɗi ka kawo kuɗi a ci kuɗi. Ke ci san bale in samu in girgiza in je in samu kuɗi. Yanzu kwa samu yan aka bani sai ta jaye ni. Ke ni ho barin hudi miki wani abu kyale kina ni kai. Wallahi tallahi do harkar da ki sani in dai karhi za a sa. In ba kwanan ga da ki gani ba wallahi babu inda nake da attaka sai wurin cin abinci. Shi abutulcin da zaka yi min. Ke butulci da Hajiya. Shin dai ina san yanzu ba dai hita za ka yi bida abinci ba sai na cika aiki na ko? A'a zan hita. Hakuri. Na ma baka dariya. A'a no. Dariya ne baka. Wallahi ina kwankwatsa ka. Oh my baby, I love you. Oh my baby, I love you. Siya. Za a je ba za a kawo abincin ba kuma dole sai na ga gida. Za ka dawo ka kawo da ni. Wallahi ba za a kawo ba. Sanu da zuwa. Yawwa. Haba Surayya. Ya kin zo kina wani shan kamshi haka? Ba fara'a, ba dariya a fuskarki. Me yake faruwa halan? Amma ka san jiya ka bani mamaki. Dan na kare kaina na tambaye ka bani kudin kiso da lalle. Shine wai za ka doka 10,000 wani guntun 10,000 wai ka doka ka ban. Na rantse da Allah ka ci sa ajiye sauri nake. Ka san ban duba ba sai da na je gida sannan na duba naga 10,000. Da na san 10,000 ne da na watsi maka da kudin ka jiya. Bida ma shine matsalar ki. Barai da gaske. To ai da kin ga mai tuni. Da na yi miki maganin matsalar ki. Shine kika zo kina wani shan magani haka kamar wadda ba ta da lafiya? Amma ba komai. Gashi. To na gode. Haba honi. Ai da haka kake mun. Ai babu wanda zai ji bakin mu da kai. Wallahi ku mata zuma ne ga zaki amma sai hali. Shikenan yanzu ko. To yanzu ina kake so mu je? A'a. Yanzu akwai abin da nake so in. Ki bari sai na shirya sannan yanzu da yake ki. Ki san ku sai an shirya ake ɗaukar ku. To na gode hone. Zan koma. To shikenan ba matsala. To duk za su ji. Na gode.
Ni ina mai gidan ka yayi. Bari da ya dawo. Tunda yau kwarya ga ta tashi. Allah ya dawo da shi lafiya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Asabe? Mai gida. Ana na zaune. Mai gida ka dawo. To wallahi na dawo Asabe. Mai gida barka da dawo. Yawwa barka ka dai. Ya gida? Ya an ka ji da hankuri. Mai gida. Ina can ina taho ma in taho saboda gun ban yi laifi ba ke san tsakani na da ni da ke. Ai da ma zaman gada nake kai nake jira mai. Masha Allah. Shine nake jiran ka dawo. Sai in baka kuɗin sai ka je ka auro mana gyaɗa. Masha Allah. In aka auno gyaɗan ka gani ni sai in zo in gyara sai in soya. In na soya sai in kulla baka sai in baka. Ka san inda kuke zuwa zaman na majalisa. Kware ko na sani. Sai ka kai wurin na ka gani kuna hira ana dan sai ka ga kuɗin na zamu samu. Kware ko ina Asabe. Asabe. Abinda dai zan fara da shi Allah shi miki albarka. Amin. Ubangiji Allah shi bar zama na tare da ke. Amin. Saboda duk abinda aka yi na kan kokari wallahi Asabe kina mai ina jin daɗi. Wallahi ina jin daɗi irin abubuwan da kika min. Na gode Allah shi miki albarka. Dan haka ki tashi ki dan doko min wani dan abin da zan dan kalaci dan na san ba a rasawa. Tashi ki gani. Wallahi babu abin da zan ce wallahi ga Allah sai godiya. Saboda duk wanda ya samu mace irin Asabe to wallahi yayi arziki. Duk irin abin da nake sai ta kawo min abin da zai